Barkanmu da yini. Zan yi mana ci gaban bidiyon ma akan me? Akan zan ci mana ci gaban bidiyon ma akan me? Bidiyon da na faro akan yanda za ka yi tracking wallet ɗin profitable trader ko insiders a cikin Telegram. Yanda daga ya siya za a nuna ma ya siya, daga ya siyar za a nuna ma ya siyar don kana copy trading nashi. To abin da za ka yi da farko shine sai ka zo wajen search engine ɗin nan. In ka zo search engine ka danna sai ka danna Cielo gashi nan Cielo gashi nan Cielo gashi nan sai ka zo ka danna gashi Cielo bot sai ka danna. Idan ka danna kai tsaye zai ka kawo ka nan sai ka danna start. Akwai wani abu da yake faruwa shine idan baka yi abin nan ba, idan ba za su taɓa wallet bot nan ba zai taɓa zama active ba sai ka jona channel ɗinsu, community channel ɗinsu. Yawwa, community group nasu dole gashi nan. Yawwa, kakkaga ka sa ya ƙi zama, kaga ka sa ya ƙi ka rasa me yake faruwa. Gashi abin da za ka yi. Yanzu kun ga ni already na yi to ni ina ma fa cikin group ɗin. Amma ko ga an nuna min cewa sai ma na yi requesting. To dole dai sai sun yana ba sai dole sun gashi can na kun ga ana tura request. Afuwa na tura request. Dole sai na jira an yi accept nawa. Kun gane? Idan aka yi accept naka shine za ka samu damar yin amfani da bot ɗin. Kan mutum ya ce a to ai bot ɗin ya ƙi ya zo yana tambayoyi. Tambayoyin ba laifi ba ne yan uwa. Amma dai gashi na nuna muku sai ya zama gashi nan tracking bot is active. Ni dama da yake already na riga ina cikin group ɗin ban san me yasa kuma wai yanzu sai na sake tura request ba. To gashi nan misali in kana so kai add wallet sai kai misali kai tsaye sai na haka. Kun ga ina sa add wallet. In na danna wajen add wallet sai zai tambaye ni wallet nake so na yi adding ko token nake so na yi adding. Kun fahimce ni? Ko token nake so na yi adding. Ban taɓa gwada token ɗin ba. Misali token Solana Tron. Ni kawai da yake trading Solana kun ga nake shine gashi nan kawai wallet nake so na yi. Wallet ɗin wani walls. Nan kuma token to ban sani ba ko token ɗin za ka sa ban dai taɓa gwada shi ba gaskiya. Yawwa mu ba wannan shine abin nan ɗin ba. Mu wallet ɗin insider ai mu muke so ko? To gashi nan sai ka ce Solana wallet ko C wallet sai mu ce to mu inda Solana ne gashi nan dai sai ka taɓa Solana gashi nan na taɓa Solana. Ita wannan wallet address ɗin ta Solana ce ko abin nan. Nan gurin gaskiya ni duk na cire su wannan wai liquidity full transfer lending NFT mint something dai gashi nan. Za ka iya duk ka cire su kawai kai dai ka sa swap. To in ba haka ba sai a cika ma wallet ɗinka a message sai ya ma yawa ko liquidity pool a irin provide liquidity yayi transfer yayi sai an sama lending NFT trade mint NFT mint something da duk ba sai an ma alert na cewa yayi kaza wanda kawai ka sa swap kai me kake so kawai ka ga san da ya sai wani token ka ga san da ya siyar to kawai sai kai cancel wa'annan gashi nan cancel kun gani gashi nan gashi duk kai cancel ɗinsu sai ka zo ka danna confirm. Kuna gani gashi nan sai aka ce ma enter minimum amount for the fee alert. Ka danna ka sa minimum amount ɗin abinda shi wannan abin nan ɗin zai iya siya yanda za a ma alert. Misali a ce kawai kai sai ya sai kamar na dala 5,000 ko na dala 2,000 ka ga mi kenan misali sai ya sai na adadin da ka san cewa wannan adadin fa ba zai je sa kuɗinsa a gurin da bai yi bincike sosai ba sai ka ce to bari ka sa kamar na dala 5,000 ma a misali kai dala 50,000 na sako dala 5,000 ka ce to kai sai ya sai na dala 5,000 suka ce to enter wallet in format wallet address level. To me wannan kuma yawwa sai mu sa wallet address namu. To shi kenan yanzu bot ɗin ya zama active. Kun gane? Bot gashi nan yawwa gashi wallet added ina ma take.
a webot sorry na ce but wallet din mu kun ga gashi nan wallet added wallet din mu shikenan ta zama yanzu wannan wallet din ba za mu taba mana alert din coin ba za a mana taba mana alert dangane da wallet ɗinsa ba sai ya sai token din da ya kai na dala 5,000 sannan sai siya ko siyarwa kawai in yayi amma ba za a taba yi mana alert akan cewa wai yayi transfer ko ya abin da kun ga duk mun yi cancel in ya sai token na dala 4,999 ma ba za a sanar mana ba dole sai ya kai na dala 5,000 inda ban yi selecting hakan yana da kyau kun gane saboda me kakkan ya je ta hauragiyarsa kamar inda zaka ga wani lokacin suna ta sayan na dala kai wani 0.1 dala ma kawai ina jin dai saboda irin dan ɓadda sawu ne suna yin haka da irin ɓadda sawu din nan kun gane to gaskiya shine a kula sosai kawai ka sa dai adadin da kake so gaskiya yanda ka san sai in dai sa kuɗin nan serious da yi token ne ba zai je sa kuɗinsa a lalataccen token ba bayan ka yi wannan shine misali sai kuma misali kana so ka duba to wannan wallet din anya profitable trader ne ko ba sai ka dan duba da trading winning nasa ko loss nasa gashi nan get PNL alert for wallet to sorry get PNL start kai for wallet ko nan kuma na mance ban mako nan menu ne asalin menu din bot din ko nan kuma get list of all track wallet and nan list din wallet din da kai adin din su ne wanda kake tracking in ka danna kawai za ta nuna list din su ko nan kuma bot setting to mu ba nan ba yanzu za mu je mu duba wannan bot za mu je mu duba gashi na an ce please enter bari in dan goge wannan da yana dan mana abin nan ko gashi nan please enter wallet address ko please enter wallet address ga gurin redmi kake mana haka mana please enter wallet address ko to sai in sa wallet address dina gashi nan sai in sa wallet address dina to yanzu duk an bani tarihin abin da yake na token din nan to kun ga shi wannan kun ga wannan abu ne mai sauki kun ga a can na gaya maku wanda zaka je kai manual analysis akan shi wannan walls din duka yana da kyau wannan auto analysis ne to duka ka gwada biyin ka yi manual analysis wanda zaka shiga asalin sol scan din ka duba trading history dinsa nan ma ka zo ka duba inda kun ga mai dukiyar ka zaka sa ba za ka dau abin da wasa ba ka tantance trader tukunna ka tabbatar profitable trader ne sai ka ringa bin sa in Allah yadda za ku mun addu'a in Allah yadda za ku mun addu'a akan wannan kun ga wannan shi ba yabo ba fallasa shi yana in between yana tsaka tsakiya yana ɗayan biyu ko shi baya loss shi baya profit misali yana tsakiya ne shi ba a loss ba shi ba a profit ba kuma ga gashi nan loss gashi nan PNL ɗinsa na 30 days kwana 30 kuma ba wai kowanne token da ya trading da shi ba a'a token din da ya fi trading da su aka zaɓo ma na kwana 30 gashi nan shi dai duk da yayi loss a wani ya samu a wani to wannan shine duka dai da aka tattara ba shi baya loss baya profit da aka tattara to bari mu bibiyi ɗaya bayan ɗaya mu ga bari mu bibiye shi ɗaya bayan ɗaya a trading din da ya kwana 30 ta nan kawai zaka gane cewa wannan profitability inda mutum da ya kwana a cikin kwana 30 ai ya kamata a ce in loss ne zaka gane in profit ne yanzu gashi nan wannan yana minus ne a wannan token din nan ma yayi minus nan ma yayi minus nan ma ya samu minus nan ma ya samu minus wai duk minus to ina ma yayi gainin ne ban ga inda ya gain ba bari mu bibi wallet din ɗaya bayan ma ɗaya misali nan ya sai token din ina yake ma ya sai token din a farashin gashi nan 0.00 ko 04 ne 18 ko nan kuma 04 11 kun ga yana loss yayi loss ko nan 04 27 nan 04 15 kun ga yana loss 04 45 04 29 yana loss duk loss yake a ciki kun gani duk ku bibiya kun gani duk loss gashi nan ma an samu mana minus yawwa to ku tabbatar wannan shine auto
analysis da zaka akan wallet address na one walls. Kun gane wannan shine. Bari mu ga to sai me, ina jin ai kenan ma babu wani abin da ya ragowa. Na faɗa maku bayan kun buɗe bot ɗin dole sai kun jona telegram community ɗinsu, group community group nasu. In ba ku jona ba wallet bot ɗin ba zai active ba zai fara aiki ba. Wannan shine hanya mai sauki da za ku ringa abin nan. Bari in ƙara mana bayani. Sai ka zo dole inda duk da na yi bayani a wancan bidiyon, amma dai bari in ƙara. Sai ka zo ka kunna notification ɗin nan. Still sai ka zo ka kunna notification ɗin abin nan ɗinka. Gashi nan app information. Kun ga gashi nan wani wallet da ya siya, gashi nan an nuno min cewa ya siya. Duk da bana cikin telegram, in ba ka kunna wannan notification ɗin ba za a nuna ma cewa wannan da wallet ɗin ya siya ba. Nan ma sai ka zo ka kunna app notification ɗinka, saboda wasu wayoyin a kulle notification ɗin yake. Wani app ɗin in ka ɗora shi dole sai ka je ka kunna notification ɗin, sai ka kula sosai. Gashi nan ni notification ɗina da a buɗe suke. Wannan shine kawai. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana jagora. Inda mai tambaya zai yi a ƙarƙashin comment section, in Allah ya yarda zan amsa muku tambayoyinku.